ma ina yinku. What guys group kuna raina. Shagunan so ne yake ba batu na wasa ba. Ni ma ina yinku. What guys group kuna raina. Shagunan so ne yake ba batu na wasa ba. Bako da sallama ku ya gani, na san ba za ya dauka ba. Guys inda da ku ni ake, na san ba zan ci kunya ba. Sai har da ku masoya na babu abin da ni ba zan yi ba. Kun bani dukka goyon baya, na san kuɗi ba zai yi ba. Yo lokacin ku yaran hot guys ni ba za na raina ba. Tunda ku ce ni ma kuna yi na, ni ma ina yin ku. Kuke bikin murna, nema na taya ku yin murna. Hot guys kuna da alkunya, gala da bibiyayya kun manya. Kun haɗa kanku kun zamo gayya, dole gare ku ne ta soyayya. Gajiwa uba da tarbiyya, waye taba ku kun yi mai gayya. Me zai sa na bar ku ne baya, dole gare ku ne ta linkaya. Yau ranar ku ne masoyana, ni ma ina yin ku. Shede ku ba ku yin lalaci, kuskus a bar wayan mata. Abai bole ne yace ne yo, a gata ku gata na yota. Ku ne na bara ku ne na bana, kun yi wa makiyarata. Kun haɗa kanku kuma ba kwa rigima, balle a zo a sasanta. Tun musa ku kaɗai ne na shaida, ba ku yin munafurta. Yo lokacin ku manyan yara, ma ina yin ku. Na zo da gaisuwar girma, santan yau ku minni alfarma. Ina caman na ce ina camo da gaisuwar girma. Takawar ka lafiya buska, dole su ganka kuma su barka. Kamalittin gaisuwa gunka, ciyamo ne tilas na gaishe ka. Isbayi su gaisuwa gunka, su muwaja gaisuwa gunka. Sakatare kai ma ina yinka, abba shafa gaisuwa gunka. Abbai dole gaisuwa gunka, zabido gaisuwa nake gunka. Mai musari na ba karya, yaran ke gaisuwa gunka. Small doctor gaisuwa gunka, yahubo ya gaisuwa kai ma. Kwandam gaisuwa ga kai guska, Maryamu Allah ya ja kwana. Sibula gaisuwa gunka, Hafiz gaisuwa gunka. Da amana gaisuwa gunka, shara kai ma gaishe ka. Bus gaisuwa nake maka, sai na busha zaman ka kai huta. Na bara gaisuwa nake gunka, Kolkiri gaisuwa nake gunka. Allah ya ja da kwananka, doki gaisuwa nake maka. Asti gaisuwa nake kai ma, Allah ya ja da kwananka. Musa gaisuwa nake kai ma, Allah ya ja da zamani. Kobula kai ma na ce ya gaishe ka, Allah ya ja tsawon kwana. Ni Mariya ya gaishe ka, Jafra Abo ya gaishe ka. Ku yi lokacin ku kun ji manyan yara, ni ma ina yin ku. Laushe gaisuwa nake kema, Kopson Allah ya bar kauna. Mangut go a gaishe ka, Tili boy kai ma a gaishe ka. Marcele kai ma a gaishe ka, Damkaka gaisuwar girma. Zombi kai ma ina yin ka, Absala ya ja da kwananka. Yake kai ma a gaishe ka, Just on top kai ma a gaishe ka. Molauya kai ma a gaishe ka. Farukun gaisuwa gunka, Baballi gaisuwa gunka. Allah ya ja da kwana. Ina gayu na musari, ma gaisuwa ta ban girma. Don gayis group ina yanku, sha zaman ku kai hutu. Working guys a gaishe ku,
kuma na ce ina yanku. CS9 group a gaishe ku, YZ group a gaishe ku, kuma na ce ina yanku. YMC group ku sha hutu, kuma ga gaisuwar girma. One for all group a gaishe ku, SF group a gaishe ku, Starboy group a gaishe ku, kuma na ce ina yin. Diamond City kuma a gaishe ku, 195 group kuma na zo da gaisuwar girma. PNP group a gaishe ku, Don City group a gaishe ku, ga gaisuwar girma. Manyan yara sun ce a gaishe ku, me zai sa ake na manta ku, kuma ina yin ku. Gawa garga zan yi domin ku, ni ku barce min yi na ruwa, an kunce min yi na ruwa, sai in ji ni kamar a damuwa. Ke daina damuwa, in barce ma kana ruwa, tun da kan na saka damuwa. Ke daina damuwa. Yo, okay. Dana ce a dakace ni gashi yanzu an bido ni. Ga waɗansu suna zuwa gare ni don kawai su gani. Gargaɗi ga dai ka kai da baka so na yau a ci. Ko ka so ni ko ka ki ni bani saka kai biyo ni. Lokaci ne zamani ne, wata rana za ya dauni, wata rana za ya dauni, wata rana za ya dauni. A don yin tawata don komo na basu a kwata. Caccaka na caccake kata na cika takatan. Dan ina zubar bulos na kan saka su su yi lo. A nan nake tsayawa gayi ku ta yin nishaɗi. Ni ma ina yin ku, what guys group kuna raina. Kashe kunan so ne yake ba batu na wasa ba. Escolheu